Ahmad Musa ne ya hawo sama da'irar damben gargajiya a wannan ratin ga Ahmad Musa a da'irar nan ta damben gargajiya kuma za hannun mayarwa ya ce sai ba ka rikon ƙwarya amma zai karɓa abinsa dala ta ba ya ce ya ba ka rikon ƙwarya amma zai karɓa abinsa mai gida MD Bakori an ce kai ne sakatare sakatare a kan nasa ba zai karɓa masa shi kai karɓa masa Ahmad Musa ta hannun karɓa hannun mayarwa shekara mai zuwa yanzu gashi nan shugabanni ne da aka yi zaɓe ake bayarwa gashi nan Usman Tanga shugabannin arewa ake ba su takardar ɗaukar kama gashi nan ya koma ta ɓangaren kudawa.